wallahi tallahi akwai wanda sai nan na gansu tunansu kawai nake gani ba san su ba wallahi. Kashi 1/3 na mutanen nan su ne ina ga na sani da idanu nake da wata alaka da su, amma wallahi sauran ban san su kuma ba ni da bukatar in san su in ba sani na aiki ba. Domin wannan abun da muke yi ba irin pressure da ba a samun ba akan wasu mutane, amma na ce a'a ku bari cancanta ta hidda su. Kuma ga su nan su head of service da su former head of service da suka zama in attendance na abin da aka yi kwamitin nan, ba wanda na samu baki cikin abin da suke. Sai dai ma muka yi ƙoƙari mu ga cewa su former permanent secretaries wa'anda muka iske bisa makaman tun da mun iske su bisa makamansu, mun ƙara musu maki 5 domin su samu damar da ta ɗara ta wa'anda suka zo sabbi. Kuma akwai local governments mun sanya cut off mark na maki 50. Local government 18 ta samu maki 50. Akwai 10 da suka yi participate amma ba su kai maki 50 ba. Muka ce a ɗauko wanda ya yi maki cikin 'yan wannan local government ɗin, shi ma ya shiga interview, kila a wurin interview ya yi making up na abin da aka. Kuma da aka je interview ɗin kusan duk sun yi making up in banda guda 2 da muka ba dama. So wannan shi ne muka zama fair. Abin da ya sa kuka ga Katsina ta samu mutum 4. Wannan jaraba da aka yi kusan mutum 23 ya ci daga Katsina local government. Saboda sai muka ce bari mu ɗauki 70 abin da ya sama a Katsina. Ya sa Katsina ta samu guda 4. A Hontuwa ma mun samu wajen guda 5 ko 6 da suka ci. Su ma muka ce bari mu ɗauki na sama guda 3 muka ɗauka. A Caranci wani zai ce kila dan ina da ɗan Caranci lokaci. A Caranci su ma sun ci wa'annan marks ɗin da suka yi deserving. Ɗaya dama nasu ne ya ci, ɗaya kuma shi kuma merit ya kai shi inda ya kai shi. A Daura saboda garin sarki ce, su ma sun ci maki 60 da wani abu, close to 70. Su ma Daura muka ba su additional permanent secretary. Local governments guda 2 ba su ma shiga ba domin ba a samu wanda ya cancanta ya shiga cikin jarabawa ba. Local governments guda 2 kuma an ba da opportunities, su ma ba su iya cika opportunities ɗin da aka ba su. Guda 1 an ɗauka ɗan wani local government ne, to be precise ina ga Ɓatagara, daga baya aka gane ba ɗan Ɓatagara local government ba ne ba. Ɗan Ɓatagara shi ma muka ba shi chance kuma Allah bai sa ya yi making ba. So wannan abun kun ji yadda aka yi shi, duk wanda ya zo ya ce muku ga wani yadda aka yi shi labari yake ba ku. Report ɗin na nan, kwamitin na nan da recommendations ɗin duk da suka yi. Kuma duk mun yi implementing ɗin recommendations ɗin da committees ɗin nan suka zo mu da shi. So Allah ya ba ku wannan abun, Allah ya ba ku wannan abun, Allah ya ba ku wannan abun, ba duk kwarar ɗaya ba ku. Abin da nake kira gare ku, ku taimaka mana, ba mu da lokaci, shekara 4 gare mu, ku kuna da 35, mu 4 ta rage mu. Don Allah ku taimaka mu yi gudu cikin shekara 4 nan, mu yi kusan gudun shekara 8. Jiya wallahi sai ƙarfe 1:30 na office ina tangadi na ta gida. So irin wannan aikin wa za mu yi, mu ga cewa idan ka kai position of responsibility na ka kai permanent secretary level, ka kai cabinet level, ka kai manya-manyan position, to ba ho maganar lokacin tashi, ba maganar lokacin aiki. Aiki ne za mu yi ta yi, mu yi abin da muke iya yi. Allah ya ida mana abin da ba mu iya. Ita siyasa da kuke gani
idan muka jefa ta da yawa tsundum cikin aikin gwamnati to ba za mu samu nasarar da muke son mu samu. Don haka na faɗa ma kowa ma ya sani, ni kada wanda ya zo mana da rigar shi ya ce in kai wani bisa wata kujerar da bai cancanta in kai shi. Kada ma ka zo don ba zan ba wallahi. Ka zo ba zan ba. Amma in mutum ya cancanta kuma bai bukatar ya sanni sannan ya zama mukami, ya hau mukamin, wallahi bai bukatar ya sanni, bai bukatar ya zo wurina, bai bukatar ya lobbying ga kowa. In dai ya cancance abun, kawai ni in ana son a zo man da complain, a zo man da cewa ga wanda ya yi cancanta an danne an ki gwada man shi, an kawo man wani an ce shi ya yi cancanta. In Allah ya ba mu dama muka yi wannan abun, shi kenan bayan shekara 4 haƙƙin jihar Katsina ne su zaɓa, in sun ga mun dace su sake zaɓen mu, wala ba'as. In ma shekara 4 ta yi, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun yi mun gama. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon taimakon jihar Katsina, Allah kuma ya ba mu ikon yin abin da ya dace a jihar Katsina. Kurakuran da za mu yi, Allah ya yafe mana, abubuwan da za mu yi masu kyau, Allah ya ƙarfafa mu a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.